yadda za ka mai da wayarka tana aiki kamar kwamfuta. Da farko za ka shiga Play Store. Idan ka shiga Play Store naka, ka danna Google Play. Ka yi searching Win X. Yau gashi ne ya fitar mana, sai ka danna kanshi. Idan ka danna kanshi, to mun riga mun yi install, sai ka danna open. Idan ka danna open, zai buɗe ma kamar haka. Zai yi searching. Yana gama searching. Yauwa gashi nan ya zama kamar kwamfuta. Ga 10 windows nan. Duk wanda ya san kwamfuta za ka ga applications naka nan. Yauwa. Ga kuma my computer, sai ka danna allow. Shikenan. Ga kan memory ka. Ga files na wayanka. Yauwa. Da haka ne za ka mayar da wayarka kamar kwamfuta. Duk wanda bai danna subscribe ba ya taimaka ya danna mana. Mun gode.